Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanka da zuwa wannan channel ko kuma in ce barkanku da zuwa wannan channel. To idan dai yau ne farkon zuwanka wannan channel sai ka daure ka danna muna alamar subscriber sannan ka danna ƙararrawa. Muna godiya da kuma kallon da kuke mana a kowane lokaci. Kuma ga mai neman tasha tamu za ka iya rubuta TK channel insha Allah za ka ga ta bayyana ma duk inda kake. Insha Allah kamar haka za ka ga channel insha Allah ta bayyanar ma kamar yanda kake buƙata ka dai fahimta. To yau za mu koyar yanda za ka yi aiki da FL Studio a ainihin gata nan ita ce ainihin tasha tamu sai ka daure kai mana ka danna mana subscribe ka danna alamar ƙararrawa insha Allah. Mun gode. To yanzu dai kar na tsawaita muku wani dogon bayani zan kai ku da abin da zan fara. Insha Allah za mu yi muku darasi ne game da yanda za ka ɗauko ainihin FL Studio kuma ka buɗe shi ka fara buga kiɗa da shi sannan ka fara rera waƙa idan ma kana da buƙata in kuma baka buƙatar rera waƙan ma dai za ka iya danga da kiɗi kana abun nan da irin wannan. To za ka rubuta ainihin haka AC Market ka gane ko kamar haka. Gashi nan ya bayyana sai ka danna haka. Ainihin wannan na farko ka gane shi za ka taɓa haka. Idan ka taɓa haka ainihin gashi kenan application ga na iPhone ina iPhone ne wayanka. Idan kuma ba iPhone kake aiki da ita ba Android ce sai ka taɓa wannan. Kun dai gane irin haka nan. Kuɗin ya haƙuri sabida sai ka taɓa wannan. Idan ka taɓa insha Allah gashi nan za ka danna na ɗaya kenan. Sai ka ɗan jira sabida network ɗin yana ɗan yawo irin sai ka danna download. Ma'ana dai yanzu zai sauka insha Allah sai ka yi OK. To gashi nan dai alamun dai ya nuna yana downloading yanzu insha Allah zai sauka. To masha Allah ya ma sauka sai ka danna nan haka sai ka zo na haka sai ka zo na sai ka taɓa download. Ka taɓa download ɗin ga ainihin application sai ka taɓa haka. Ke fatan dai ka fahimta cikin tsari. To yanzu dai inda za mu ga bidiyon mu shine dai ainihin inda za mu ga bidiyon mu shine nan ainihin wurin installing wajen application haka. Za ka zo nan inda application ɗinka gasu nan sai ka ainihin taɓa nan. Ainihin gashi kenan application AC Market sai ka danna haka. Sai ka danna haka. Sai ka yi installing ɗin shi cikin ƙaramin lokaci haka sai ka danna OK ma'ana zai sauka yanzu insha Allah zai installing. To za ku daidai mana uzuri saboda abin yana wayance wallahi sabuwa ce sauran abubuwan da kusa yawa yanzu ya buɗa. To idan ya buɗa za ka iya danna nan ko ka danna amma inda fi sauƙi za ka yi taɓa nan ofin ma'ana direct za ka shiga ciki AC Market insha Allah. To yanzu bayan ya buɗa sai mu ɗan jira shi tukun yana sacin ka da gane irin haka. Yana ɗan sacin sai mu ɗan jira shi kaɗan tukunna zai ɗan gama sacin ɗin shi haka sai ya buɗa insha Allah. OK sai ka danna misali zai yi mana haka kana ya taɓa haka ma'ana sai ka danna allow. Ma'ana ka sake danna allow. OK to bayan ya ƙara sacin ɗin shi dai gabaki ɗaya insha Allah zai nuno mana ka gane ko. Zai nuno mana ma'ana cikin application ɗin. To idan ya nuno mana abin da za ka yi sai ka tona bismillah sai ka tona ka rubuta ainihin FL Studio ma'ana zai iya nuno ma wannan talla sabida ƙarfin network idan kana da ƙarfin network sai ka rubuta FL Studio mobile ga nan ma bayyana FL Studio mobile ka gan shi ko. To za ka yi taɓa nan ka danna download ma'ana free download ka gane ko. To za ka yi jiran shayi ɗan gama wannan tana dole ne sai ta ƙare da kanta kakka yadda ka wani cancel ɗin da ka bari za ta yanke da kanta insha Allah za ta nuna ma OK ka dai fahimta ka
sai ka ɗan jira tallar ta ɗan abun nan haka in ta nuno ma nan sai ka taɓa nan. To yanzu sai kai mar OK yanzu ka gan shi can insha Allah zai yi download. Gashi ne yanzu za mu jira tukun ya sauko. Irin haka za mu jira shi ɗan sauko haka. Cikin ɗan ƙaramin lokaci haka insha Allah ba da jimawa ba. Yanzu dai kun dai ga gashi nan dai yana da niyyar saukowa insha Allah. Yanayin FL Studio wanda za ka dinga haɗa waƙa a cikin wayanka ba sai ka wani je studio ba ko kuma wani dai waje haka yanda za ka ɓata lokaci. Ainihin dai kana da studio da komai a wayanka ka buga kiɗanka ka hau waƙanka ka ji ta normal yanda kake so ba wai sai ka wani jira wani ya ma wani abun nan ba. Wani tace ma waƙa ko kuma wani abun nan. Dai sai kun ɗan jira mu wallahi application ɗin yana da nauyi irin haka. Wannan dai ita ce dai hanya mafi sauƙi wacce za ka ɗauko FL Studio mobile ma'ana ka yi aiki da shi a wayanka. Saboda idan ka ce ka ɗauko shi ta Google Play Store za su ja ka kuɗi da yawa ka gane irin haka amma ta nan insha Allah zai sauko cikin ɗan ƙaramin lokaci ba tare da sun ci ka kuɗi da yawa ba. Insha Allah dai in dai wannan ne farkon zuwan ka wannan channel kada ka mance ka danna muna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawa. Inda za ka dinga samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan tasha ta mu mai albarka. Lalle ɗan uwa haka za ka ɗan dai riƙa haƙuri har lokacin da ya ɗan sauko. Saboda yanayin ne to kuma da ƙarfin service da kake da shi ka dai gane. Insha Allah kada ka manta dai ka mana subscribe irin haka insha Allah. Bayan ya buɗe za mu karantar da kai yanda za ka yanayin haɗa kiɗa da shi da kuma yanda za ka ɗauka waƙa kuma ka tace muryanka ta fita normal insha Allah. Kun dai gane irin haka. Ma'ana dai waƙa dai anytime za ka iya rera abinka a lokacin da ka so kuma a lokacin da ka ga dama. Ko da cikin dare haka za ka iya tashi ka rera waƙanka cikin taku haka ka waƙe budurwar nan taka. To yanzu dai kamar yadda kuke kallo dai gashi nan da ya ɗauko hanyar sauka. Ga alamu dai ya ɗan yi rabi haka. Da yake yanayin network ne ɗin baya da ƙarfi wallahi. Amma insha Allah zai sauka yanzu nan dai kamar yadda kuke buƙatan shi insha Allah. To yanzu dai ga dai shi nan dai ya ɗan ɗauko hanyar ruwewa insha Allah. Saboda application ɗin yana da nauyin da in za ka sauke shi zai ci ka MB 207. Yanzu dai ya ɗauki hanyar kaiwa 160 dai kuma da yana da something haka insha Allah. Kada dai ku manta dai ku mana subscribe da alamar like sannan ku danna alamar ƙararrawa ma'ana ta sama gaba ɗaya all. Domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan tasha ta mu mai albarka. Mun gode kada ku manta godiya muke muna tare insha Allah. To yanzu dai application ɗinmu yana gab da sauka insha Allah yanzu zai iya sauka ko kuma in ce zuwa ɗan mintun yan sakanni ƙalilan insha Allah. To masha Allah ya samu sauka insha Allah. Yanzu kan yana kan installing bizinillah zai installing ɗin shi yanzu insha Allah. Bayan installing kuma za mu shigar da ku kuma mu nuna muku alamun cewa lalle yanzu ka mallaki ainihin FL Studio abunda kawai ya rage ma aiki kawai da shi ne ya rage irin haka insha Allah. To yanzu za ka yi installing ɗin FL Studio ɗinka a cikin wayanka ma'ana yanda za ka shige shi cikin kai aiki da shi cikin sauƙi ba tare da ka wahala ba. Insha Allah. Yanzu to za ka iya don ko kuma offin duk wanda kake so ni dai yanzu zan yi offin ko kai na baka shawarar ka danna saboda zai fi ma direct sai ka danna allo. Ma'ana komai ya seto da kanshi ba sai ka yi wahalar wani buɗewa ka gani. Zai nuno ma haka to ka danna installing ma'ana wani application za ka yi installing daban ka danna skip ka gane. Insha Allah sai ka kuma danna tsakiya note ma'ana nan. Fatan dai kun fahimta. To yanzu dai gashi dai mun ainihin sauke YouTube wannan na ce alkuyi haƙuri na ce muku YouTube ba YouTube nake so na ce ba. Ina so na ce muku mun ainihin sauke FL Studio yanzu misali dai gashi dai cikin shi kaji ainihin kiran da suka ɗora mai.
kun dai fahimta dai ga kirin nan dai wanda suka ɗora ma wannan bidiyo. YouTube studio cikin tsari. Yanzu dai ku ci gaba da bibiyon mu kuma ku manta ku mana subscribe ku danna alamar ƙararrawa inda za ku dinga samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora irin wannan. Kada ku manta ku danna alamar subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Insha Allah mun gode da kallon wannan tasha ta mu. Ka dai gani da yanda YouTube na studio yake yanda ya kasance gashi. Yanzu dai masha Allah nan dai za mu kawo ƙarshen shirye-shiryen mu sai dai kuma nan gaba idan kuma mun ɗan ƙare muku wani bidiyo yanda za ku fahimci yanda za ku ɗora kiɗi da komai yanda ya kamata irin wannan dai kun dai gane. Insha Allah kada ku manta ku danna alamar subscribe sannan ku danna ƙararrawa cikin wannan tashar ta mu kun dai gane. Mun gode da kallon tashar ta mu. Mun gode.